To alhamdulillah. In dai haka ne zan siya. Zan siya amma abin da zan siya za ku je ku kawo ta. Sai ta kwana 4 a nan. Kuma a hakan ma 300 zan siya. Kun ga ku ne yayi. 300? Mana ba fa gare muka tafi tayan mota ba. Ba kayan sata ba ne? In na bar ku da ita ina za ku je a saida? Malam 300 ba ta kai mun guri mu wallahi. Kuma so muke mu je dan manyan gidajen nan mu dan yi sallah. Kuma ga yunwa muna ji. Wani da 300 zan ba. Mai yayi tsada yanzu. Yana fin ma nawa za mu hau. Aba wallahi dawa ne fa. Kun kayan nan a kasa. Ni da 300 zan ba da. Malam dala ba ku wannan ma mun yabi ba damuwa. Abinda za a yi shine wallahi yunwa muke asalin kiɗa muke karɓa a ciki. Idan akwai yadda za a yi da Allah malam idan uwar gida ta dan yi raguwan amfani a dan kawo muka cika cikin mu na tabbata ko da sai ya dan mu ne za. Wanda sai mu dafe kawai sai mu taka ko ba ka. Abu ɗaya zan ya cika muku cikin kaduwa. Sai ta biyu. Ba na ke ji ba, ta san ba abin da na ji ne a jiki. Maman kila didi bata ba na ba da 300 da baku. Ba ki da ina. Ungwari mi? Sai ka kina? Boti. Bota. Ungwari mi? Me ka kina? Ungwari. Ke. Bare kai kin zo rabawa ko? Wani kana kai mana? Wani kana kai kuma? Wannan tana sai da gwanzo ne. Boti ba ba. Kika ce a ungwari mi kike? Malam tun muke ganin ta a wani gida tun fate. Ina kike da ungwari mi? Gidan kawo. Dama kina da wani kawo ne da ban sani ba. Kawai ta shige. Boti. Boti. Sana mu ɗaya da babanki. Kuma ga babanki zai. Ta yi fa. Farin jini. Ce ina. Kai kuma ba farin jini bane da kai fa. Ba kai ka sani ai. Ba gara ne ba. Kai da aka kogon kama marijiya. Na san dai ba za ka iya zuwa ba. Ina ba zan iya zuwa ba. Minti nawa ne wannan? Yarinyar ka abin ta yi fa. Ai ba daga nan take ba. Kai in dai ka je na sa 1,000? Na sa wannan. Ko waya ce? But 8. Hello? Wayan nan da muka yi magana da kai, akwai irinta a ƙasa, kawai ka zauna cikin shiri. Ka san wayan nan fa ta aro ce, ban da mutunci, in na ci wayan nan ba zan ba ka na ara. Ta aro ce ina ruwanka, kai za ka biya? Lafiya kalau wallahi. Lafiya ta san me? Lafiya kawai rawar zuciya ta. Na ji kawai ya dace sosai sai na ya dace har doguwa zaki kalan fatacin saboda san yan cilo ne kin gane zan kai ki suna kurki wanka ki daɗin ki daga nan muka fito waya abokina ci pizza. Yes, akwai pizza. Yes. Shawarma? Ayo. Ka kalle ni da kyau. Na yi kalan matan da zaka tsaya a titi kuna musu waɗannan ƙararrakin? Har wani ƙaryan ni zaka kai ci shawarma? Kai ne baƙon shawarma ba ni ba.
tsaya a nan ka tsaya hankali da yin abin yarinya cakari yarinya ce a gane ya babe din nan ko kalar network ta ce ka bani in ji wani sim na fara sai da kake amfani da layin ajiyar kulo babban layi nake amfani da shi amma ni kayan dan tsaya saboda kada ka daina dan ya haka ne ba ka yi magana amma ka san ni da kai abin da ke ko ba ka amma ka amma ne ba wani boye ba ko ba ka da yake kyau amma ka kuma tattare na ba ɗaya ne an ji wasu a gane kinan mu mani ai babe tunda muka shigo area nan kawai muka ga hasken ki ne hasken unguwan nan shi yasa muke so dan yi hoto da ki saboda kin ga mu nan manyan yara ne ana ji da mu waya abokina wannan haka ne kin gane tunda da muka ganki ko wacce swags ya swags a cikin ma mu dan basar ne muna so mu dan irin din nan kin gane kuma muka ce mu zo wannan da kika gani baban shi minista ne ba ma a garin ne ya karatu Haka ne. Okay, dama kuna so ku yi waje ne? Mana. No problem mana, ka gani duk daga nan zuwa can duk na baba ne. ayo dan baban ki Za ka iya nan wadan ku haba. Wato kawai. Ba ka ta yi complain ba. Malama da kaza. Allah wallahi ƙarya take yi. Na ga da nan kika zo nan kun kika yi hoto kamar yanda kuka zo hoto ita ma abin da ta zo yake. Ba ga muku gaskiya ke. Abu ɗaya ne ba. wannan kin gane kawai ki tsaya ai da abin ɗaya ne ai kawai goya To, kuma ware in kin ware ma duk za a haɗe. duk yan cilo ne za mu haɗe yan cilo ne Wace kina ci wallahi komai ya dawo komai ya faɗi wa'innan su buga da sun gani don Allah ki so yanzu kawai maganar nan ba ta waya ba ina cikin tashin hankali don Allah su ki mutu
Yau kawata. Wallahi ina cikin tashin hankali. Matsala kuma wata irin matsala ga ya mu me ya faru?